Wannan shine cikakken bidiyon tattaunawar da Freedom Radio suka yi da mahaifin Umar, wanda aka kama su da zargin kisan kai na iyalai har guda mutum 7. Ku kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda ta kaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Awwal Abubakar. Na menene matsayinka ga shi Umar? Ni ne mahaifin Umar. Umar Awwal. Ni ne kuma Awwal Abubakar. To me ya kawo ka Freedom Radio a wannan safiya? Na zo Freedom da in barranta kaina da shi wannan yaro nawa Umar Awwal. Sakamakon wannan ibtila'i da ya faru, kasancewar yar uwata da suka je suka kashe da kuma kanwar matata da suka amsa cewa su ne suka aikata ta tudun yola, kuma akwai yata Hafsa Awwal wanda kafin waɗannan ita aka fara kashewa, aka cire mata ido. Saboda haka muna ta addu'a Allah ya toni asirin wanda suka yi. To kuma sai gashi wannan faruwar wannan al'amarin kuma ya tafasu. Saboda haka na zo ne domin in daɗa yaba jami'an tsaro, hukumar 'yan sanda da DSS da duk wanda yake da hannu da shuni a ciki, sarki da kuma gwamnan jihar Kano, domin a matsa su, duk wani wanda yake sa su ma da a matsa su, a takura su bayyana kowa su, domin su ma a tattara su a hukunta su gaba ɗaya. To amma idan ka ce ka baranta kanka da shi, kamar me kake nufi? Ya za ka al'umma bayani? To ai mutum ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Na haife shi, na sa a makaranta, ya yi islamiyya, ya yi boko, na yi ɗawainiya tare da shi, na koya masa tarbiyya, na koya masa sana'a, ya iya gini, ya iya komai. Sannan kuma ban san lokacin da ya je haɗa kai da abokai wanda suka jirkita masa lissafi, suka sa shi a cikin wannan ƙungiya ta ta'addanci ba. Kawai hakan ta faru. Lokacin da aka kira ni aka ce in zo ga wasu sun ritsa kanwata a gida, tana ta ne kuka, an rasa wanda zai kawo mata ɗauki. Ina na'iba, ina aiki, na taho a miliyan a kwane, na zo kafin ma in zo an gama abin da aka yi. Na zo da 'yan sanda da mutane an cika layi, kawai ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na gansu, hankali na tashi, kuma da shi yaron a ciki ya zo da shi a ciki, da har da shi aka rinka ɗaukan su ana tafiya da su a makara. Shi Umar ɗin. Sannan lokacin da za ka tafi makabarta ma ni na ba su 2,000 suka cika 500, na ɗauka musu shata a daidai sau suka tafi. Da aka je makabarta an gama sallah, an gama jana'izar su, suka da na ɗauko shi a mashin ɗina da kuma ƙanin babata, muka dawo gida. Shine da daddare 'yan sanda suka zo, saboda a lokacin tana ta bayanin cewar Umar har da kai za a yi min abu kaza, za a kashe min 'ya'ya, kamar yadda wata makociyarsu da ta faɗa. 'Yan sanda dama suna taya wai Umar. To kuma a tsari duk tunda ta riga ta bayyana cewar Umar, ta ambata Umar a dangin mijinta da mu kanmu danginta, dole duk inda wani Umar yake, har ma a unguwar ma gaba ɗaya, duk inda wani Umar yake dole ya shiga cikin wannan riskin. Saboda haka ni na san cewa dama za a zo neman sa. Aka zo aka kwankwasa gida 12:40 na dare. Aka zo aka fito da shi, na zo na same shi, aka buɗe, aka tafi da shi, har sun tafi suka dawo, suka ce baban so a yi abin komai a gabanka. Na ce to, muka shiga cikin ɗakin shagon, na ce baba za mu yi adalci, duk abin da ka ga ya faru akan ɗanka shi ya jawo kansa, amma mu ba za mu yi masa wani abu wanda bai aikata ba, kuma ba za mu ƙara masa akan wani abu ba. Duk abin da ka ga ya same shi shine ya jawo. Aka bincika kayansa, aka buɗe lokarsa, aka samu wasu kuɗi za su kai kusan 200 dai ba kaɗan. Sannan aka samu wani wandonsa da jini a wandon face-face. Sai aka ce wannan wandon fa, ya ce wandonsa ne. Wannan jinin fa ya aka yi? Sai ya ce tun lokacin da ya ji ciwo ne ya yi amfani da wandon, kuma tun da ya cire ya ajiye shi bai wanke ba. Sannan suka duba ƙarƙashin ganin suka samu adda sabuwa, har da stikar ta ma a jiki ba a cire ba. Duk a gabana aka yi. Sannan kuma aka ce ina ciwon, ya tuɓe wandonsa, kuma ciwon nasa
ba tsohon ciwo ne ma, ya nuna mana tsohon tabo tun a lokacin na kare da shi. Sannan aka ce to na tattara su da wasu kwalabe na me ya ce na turare ne, aka ɗauko aka shunshina aka ce turare ne, aka tattara da kuɗin da addar da wannan tsummokaran aka tafi. Da safe nake wa iyalai na bayanai gashi aka ce to ai wannan wandan da ranar da abin ya faru ƙannan su suke ce ai ya dawo wajen da rana wajen kafin azahar dama da jini a wandan, ya ce a ɗaba masa ruwa zai wanka, bayan wanka kuma ya sa fararen kaya ya tafi. Saboda haka ni ba na goyon zalunci kuma ba na goyon bayan azalimi. Inda suke fata na addu'a ta Allah ya toni asirinsu a duk inda suke, da shi da ire-irensu wanda suke mara musu baya da wanda suke sa su, fata na Allah bayyana su kuma a hukunta su yadda daidai da abin da suka aikata. Amma kafin wannan lokaci akwai wani canji da ka gani a tattare da shi Umar na ɗabi'a ko na halayya? Babu wani canji da na gani a tare da shi, domin shi yaron in kana tare da shi to na farko dai ko sigari ba sha ko goro ba ci. Amma dai akwai kanin babarsa Isiyaku wanda aka kama su tare, Isiyaku Yakubu kenan, wanda kowa ma ya kaddara cewa dama shi gaskiya ya fi shi kwarin kai. Dalili saboda duk ya jima irin wannan abin dama na zamba cikin aminci, komai ba irin abubuwan da dai ba yi. Kuma don na gan su dai tare tun da ɗan uwan babarsa ne, ina ɗan kafa dai da shi, to amma ai ba zan hana su mu'amala ba, tunda wata ran zai zo ma ya ce a ɗakinsa zai kwana. Ya baro matarsa wai sun ɓata, ya zo ya kwana a shagonsa, to ban san me suke kitsa ba. Kuma ba na fahimta hakan, da safe na gan ya ce min a nan ya kwana. Inda na san lokacin da ya shigo ya ce zai kwana a nan ɗin, zan iya sa a gaba tunda ai kanin matata ne, zan iya kai su har can ɗin me dalili in musu sulhu. To amma ba na son hakan, tunda da cikin dare za su zo, da safe na gan ya ce a nan ya kwana. To shi ne wanda zai jawo shi a cikin wannan al'amarin. Sai shi wancan abokin nasa na sabon gida wanda suke ce ma wawo, to dama shi ma harkar duk da halayyarsu ne, inda ai mutum baya duk wanda ka ga yana aboki to za ka same shi, in mutumin kirki ne da mutanen kirki zai aboti, in mutumin banza ne da mutumin banza zai aboki. To amma shi yana ganin su kawai sun yana jansa suna yin gini, yana ba shi siminti da leburanci, kawai abin da na ɗauka cewa kawai ya shiru ne shi ma yake zuwa suna tafiya suna yin wannan ginin. To ban san a shi akwai wani abu da suke kullawa suke abin nan, sai kawai muka ji wannan abu ya faru, abin bai mana daɗi ba, ya tayar mana da hankali sosai. Misali a dangi akwai wasu maganganu da aka rika faɗa dangane da wannan abu da ya faru da shi Umar ɗanka? To ai ban san maganganun da kai ka ji a kansa ba. Kasancewar wasu na ta zarge-zarge cewar a irin waɗannan al'amura da suke faruwa a cire ido ko a yanke harshe ko a kashe mutum, abu ne yake da alaƙa da wani abu da ake so a yi ta bayan fage, wasu ce tsafi ko makamantan wannan. Ka ji irin waɗannan maganganu? So gaskiya ban ji wannan ba. Ban ji wannan ba ko kaɗan. Amma dai tabbas an kashe min 'yata, an cire mata ido, kuma mun ganta a hango kusa da gidana. To a lokacin dan ranar da aka yi, a daren da aka yi wannan abin, mun karatu da yarinyar har bayan sallar magariba har zuwa isha. Da aka kira sallar isha mun na tahe na ce to ku je kowa ya alwala sallah, idan kun kammala ku ci abinci, kowa kuma ya rike abin da ya ka gaya masa, gobe zai dora mu, wanda ya iya ƙara masa, wanda kuma ya manta zan masa bulala. Na gaya musu haka, na ce to lokacin da daga sallar isha suna cin abinci, kuma sai zama cewar ta ci abincin ya ta kwanta a ɗakin uwar, kuma dama takan kwana a ɗakin uwar, kuma tana zuwa can ɗakin su tana kwana inda yan uwanta suke, kuma yan uwanta suna suya awara a nan gefen layin waya kusa da mu ne, a bakin hanya ne suna dan suya awara, kuma dama al'adar su ce sukan zo idan su zo su dan taya su, in sun tashi su ebe musu kaya su tafi da shi su kai musu gida. To har ta kwanta bacci, wata ce tashi ki je ɗakin kwanta, in kin kwanta nan kina da magagi. To lokacin da ta fito, yan uwan nata sauran suna ɗakin kishe uwar suna kallo,
a waya, ita kuma ba ta da bukatar wannan kallon, dama ba ta cika ma son kallon ba ita sosai, amma ta kan kalla lokaci sai kuma yan uwanta manyan su kuma suna can, ita kuma ba ta so ta kwanta ita kadai, kawai ta fita waje, an dauka cewa ma gurin yan uwanta ta fita, to bata je gurin yan uwan nata ba kuma bata dawo gidan ba, ni kuma ni na kulle gidan da hannuna, muka waye gari karfe 6:30 na fita na tafi na ba gurin da muke aiki, kawai sai wajen karfe 11 aka kira ni, wai fa ga Hafsa ba fa. Na ce me ya faru? Aka ce ai ba a ganta ba. Ne ce yanzu na fito daga gidan ai. Ya ce to ai ba a kawo da ita ma a gidan ba. Amma aka shiga makwata ana dubawa ana tambaya, aka shiga unguwa da makwaciyar mu ta ce to tunda ba a ganta ba a je a dudduba kangwaye. Sai aka shiga kango wanda yake kallon gidana, makullin ma yana hannun gidana yana gurina, aka je aka bude, aka shiga aka duba ba komai, aka shiga na kusa da shi daga yamma da shi kawai aka gagawata, da aka gagawata sai aka yi min waya cewa an ganta fa amma babu rai, an cire mata ido. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na dawo na baro gurin aiki, muka zo na tar da yan sanda sun cika gurin daga Ja'oji, sun zo sun ba da gudunmawa don DPO Ja'oji ya kokari, don motarsa ma ya kawo ya ce a sa ta a ciki a tafi asibiti, amma saboda ana ganin jini a lokacin ya fara zuba, sai aka ce to a nemo irkura ko kuma a dai sau, shine wani kanina walis ne shi ma, suka nemo a dai sau aka je asibitin, shi kuma ranar juma'a ne dama, shi kuma ya ce to a tafi kafin su dawo din, an za mu je mu rubuta statement, kuma lokaci zai kure, ya bani dama ya ce a zo a mata sutura daga ba mun koma a rubuta duk abin da ya kamata. Alhamdulillah ya yi kokari sosai, Allah ya saka masa alheri, Allah ƙara tsare shi. Akwai wasu da aka gano suna rubuce-rubucen cewar suna zargin wai akwai wasu abubuwa da kake na bayan fage, tsibbace da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ci karo da irin waɗannan? Ni ban ma ji ba, amma na ji ana bayanin wai wani ko waye salafi wai ya yi rubutu a kaina cewar ni ina prison, kuma wai ni yan tsubbu ne, kuma ina to abin da yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ina kira gare shi da ya zo ya karyata kansa da kansa, idan kuma ya ƙi za mu shari'a da shi, domin ni ne uban Umar, kuma ga ni nake magana a yanzu. Idan kuma akwai wani uban Umar din ba ni ba, to ya zo shi ma ya karyata ne ce ni ba ni ne uban Umar ba, ya zo ya bayani a kansa. Saboda haka ya zo ya barranta kansa da wannan abu, ya karyata kansa da kansa, in kuma ba haka ba za mu neme shi za mu shari'a da shi. Ƙarshe menene saƙonka ga su sauran al'ummar jihar Kano da ma yankin Ɗorayi Ciranci da abin ya faru, da sauran danginku baki ɗaya kan wannan batu? To abin da zan iya cewa, al'umma yanzu dole ne mu tashi tsaye, domin mu rinka bacci da ido ɗaya. So sakamakon irin wani abubuwa da suke faruwa, dole ne mu kasance mu rinka raba, kamar yadda addini ya nuna mana, mutum zai ci abinci ya raba cikinsa uku, ɗaya abinci, ɗaya iska, ɗaya ruwa. To haka ya kamata a koda da daddare ne ma mu rinka bacci da ido ɗaya, ya kasance mu rinka ankarewa, mu rinka kula da abubuwan da yake faruwa. Sannan kuma ya zame mana wajibi mu daɗa matsakaimi akan kula da unguwanninmu da kuma su waye suke shiga suke fita. Sannan kuma ina jan hankali ga ainihin dillalai ko su fiyateka, idan baƙi sun shigo a rinka tabbatarwa a rinka haɗa connection da mai unguwa, domin a tabbatar da cewar mutum daga ma'ina ake, ka je ka yi ta'addancinka a wani guri, ka dawo wani guri kana da kuɗi, ka je ka sayi guri ko ka sayi gida ko ka sayi filoti ko kuma ka kama haya, ba a san halinka ba a san aƙidinka ba. Abin dai muna yaba hukumar 'yan sanda da kuma ƙungiyoyin tsaro na sa kai, 'yan bijilanti da kuma ainihin civil defense, ga kuma mai girma gwamna ya ƙara mana jami'an tsaro na jiha. To ubangiji dai muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Wannan kira ya kamata malamai su yi ƙoƙari su daɗa kira ko akan mumbari ne ma, da kuma sauran majalisu na karatu ko na wasu addinai, ya zama cewar an daɗa jan hankalin bayan Allah akan a kula da unguwanni, tsaron unguwanni. Idan misali aka zo batun shari'ar Umar kan wannan abu da ya faru, me za ka bayyana kasancewar gashi yanzu ka baranta kanka da shi? Ai ni yanzu ba na ma so a ɗau wani dogon lokaci,
abin da ya aikata wa kanwata da 'ya'yanta su 6 da kanwan matata da kishiyarta har ma yattawa don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma ita ma yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗan dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a rinka sa ranar shari'ar kaza shari'a ni ba na so. Kamata iri-irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a ji a hukunta su. Don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani, su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna bata lokaci suna cikewa mutane gurin a farzan din ba. Har ma wani gwamnatin ta zo wani a ce an wani an yafe wani, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ya yafe wata mace da aka yanke hukunci. Sai daga baya jami'an tsaro wannan lauyoyi suka shiga ciki aka ce an maida ta wacce ta kashe mijinta. Ba irin wannan ba daidai ba ne saboda siyasa. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ita ma ta tsaya da kafarta, ta amsa matsayinta na hukuma, ta yi abin da ya dace na matsayinsa na hukuma. Yawa ita ce kawai wanda in ta yi abu ba za a ce ta yi ba daidai ba, saboda al'umma in sun yi ya a ce an ɗau doka a hannu. Yanzu kamar wanda ya yanke wani ladani makogoro nan take da aka yi ba an wuce gurin ba. Su ma nan ɗin da Allah sa jami'an ta yi wannan matar da ta ce ana cewa Umar ta fito waje ta yi kururuwa, an fito an ritsa su, ta yi zuba wannan labarin ake ba. Kada ce kana maganar ɗaukan doka a tun da jami'an tsaro na kokarin tsoron ganin an daƙile wannan. Alhamdulillah muna yaba musu gaskiya. Don ko a wannan binciken da aka yi yanzu nake gaya ma abin da suka yi din na a gabana, an kira na suka yi live muka shiga cikin shagon, komai a gabana aka yi. Saboda haka tun da na gani tun daga lokacin kawai a zuciyata na ga cewa zai iya aikatawa. Ana ko dangin Umar da tun da kai ne mahaifinsa kai ne babban ma mai haƙƙi a kansa, in an zo wani abu na shari'a kenan kun riga kun sallama shi da abin da kotu ta ni ko wurin shari'a ma ba za ni ba, wurin shari'a ma ni ba za a ga idona ba. Sai dai hukuma ce ta ce lalle tana son gani na, wannan zan iya biyayya in je, amma wai dan a ce wai za a yi kaza ko ni ko uwarsa ba wanda zai je gurin. Allah ya samu dace. Amin saboda annabi rahama. Allah ya ba ku hakuri. Kuma ina godiya ga wannan gidan rediyon Freedom da kuma talabijin. Ubangiji Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya ƙara muku jagoranci, Allah ya ƙara tsare ku. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri. Amin.